Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barka da sake saduwa da ni a daidai wannan lokaci. A yau zan gwada muku yadda ake sake lamba a WhatsApp. Kamar kana WhatsApp da wannan lambar kana son ka canza, ba sai ka goge WhatsApp ɗinka ba. Daga nan yanzu dai zan gwada muku yadda ake yi. Yau za mu shiga cikin shirin yanzu. Da farko za ka shiga cikin application ɗinka, sai ka nemo WhatsApp, ka ga WhatsApp sai ka danna bisa WhatsApp. Yau ya buɗe, ka comment ina WhatsApp da wannan lambar. Ina so in sake wata kenan, ka ga yanzu ba sai na goge WhatsApp ɗin ba kuma na goge lambobi na ba. Yau da farko zan shiga cikin wannan ɗan ɗashen guda uku gasu nan a sama. Yauwa kuma sai in shiga cikin parameter, kun gan shi gashi can a ƙasa. Yau sai in danna, in shiga cikin parameter sai ga wani wuri nan da aka rubuta. Wurin wanga three dai gashi nan kuna gani sai in danna. Yauwa sai in duba kun ga. Ga wani wuri nan, wuri na ɗaya, biyu, uku, huɗu na huɗu. Sai ka danna da aka rubuta change the numero. Yau da na canza. Da na danna sai ka zo nan ƙasa ka rubuta send. Yau ka danna send. Nan sama ka sa lambar da kake WhatsApp ɗin. Nan ƙasa kuma kamar dai zan kwatanta muku kamar hakan ga. Ni yanzu ina WhatsApp da wannan lambar. Haka. Na ƙasa to lambar da nake so in sake. Lambar da nake so in koma gareta in ɗora WhatsApp kamar hakan ga. Almisali kamar hakan ga. Yau kamar hakan ga kun gani. Hakan ga kawai yanzu ina so sai in danna save nan. Da ka danna save nan za ta canza maka in sha Allah. Na gode da kallon videos ɗina.